Well, kilo guys, the magis. San kashe kiɗa ko as love don ka daure kara block gafara san ba ka block don kana a zaune san ba ka block lalaci san ba ya sarauta tsoraci sam ba ya farauta wannan haka yake dole na futa one two I came for the best fresh but in the fight okay sai mana kai abu malam Baba ni ba kowa bane, gaskiya ni ba kowa bane, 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 gaskiya ni ba kowa bane, ni ba kowa bane. Dariya ba so ba wannan haka yake, right? Sanani tunatar da mu nake. Lectures baba kar ka saki ka zama sai za a ga wanka sun jira office da sky sun jira poster kin for life sun tabarari a buy for my wife daga Australia sai Abu Dhabi daga US sai London mai kyau sai su ture me suke cewa wai is ture dan icon yin raps da bature wannan Allah kan yi bature zan tara kuma sai na more zan sani kowa ba zan ture domin garin sai na bule a tekon a gara jiran sa shi da bule Imagine the soon that your baba, Rabbi Maria, and the key for them, and the career, and lost for them, sweet charity, some from them. Boss, I'm a big boss, of course, I'm a big boss, of course, I'm a big boss, big boss, I'm a big boss, yes, I'm a big boss, I'm a big boss. I'm a big boss, reality, I'm a big boss. I'm a big boss, I'm a big boss, yes. I'm a big boss now, I'm a big boss, yes. I'm a big boss, I'm a big boss. Baba ni ba kowa bane, Baba ni ba kowa bane, ni ba kowa bane, Baba ni ba kowa bane, yes, ni ba kowa bane, Alhaji ni ba kowa bane, Hajiya ni ba kowa bane, Master ni ba kowa bane, ni ba kowa bane, ba kowa bane, ni ba kowa bane, big boss, big boss.